Zangon gutsuri tsoma. A ƙarshen watan da ya gabata ne dai sashen Hausa na BBC suka fitar da wani rahoto a shafinsu na Instagram cewa fitaccen jarumin fina-finan Hausa na Kannywood, Ali Nuhu, ya ce hukumar kula da yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya za ta yi masa gwajin cutar Cironavirus. Ali Nuhu da wasu 'yan Kannywood 5 na cikin taurarin da suka halarci bikin karrama jarumai da aka gudanar a jihar Legas a ranar Asabar 14 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Gwamnatin jihar ta Legas ta yi kira ga dukkan wanda ya halarci bikin da ya je a yi masa gwajin cutar coronavirus saboda ta gano cewa wani mai ɗauke da cutar ya halarci bikin. A hirar da aka yi da jarumi Ali Nuhu ya ce, hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta je wajensa inda suka buƙaci da ya bi su ofis ɗinsu domin a yi masa gwajin cutar coronavirus. Wannan lamari dai ya haifar da cece-kuce a cikin al'umma, musamman ma kafafen sada zumunta, inda daga bisani aka sanya hotunan abokan sana'ar Ali Nuhu cewa su ma ana neman su da su je a auna su. Hassan Giggs da Abubakar Bashir mai shadda na ɗaya daga cikin makusanta Ali Nuhu da suka halarci wajen wancan taro. Abubakar Bashir mai shadda, mashiryin shirin fina-finan Hausa, ya ce hankalinsa ya tashi matuƙa da ya ji wannan labarin. Ne wanda ya ɗaga mu hankali, amma kuma ka ɗauki abin a matsayin rumo, saboda taro ne muka je bayan mun yi kusan sati biyu daga wajen taron ake maganar wai ana zargin akwai wasu da Kano da suka je Lagos, tunda gwamnan Lagos ya ce duk wanda ya je taron NBC ya gwada kansa, sai ake tunanin muka yanzu misali yadda zaka san abin ma soki burusu ne, mu kadai da Kano da aka dauki wata makasa su me yasa jaruman kudin duk ba a dauki wutan sa an sa an ce zai su gwaji ba, kana gani ka san wani abu ne wanda ba shi da tushe ko makama ko wane ne, kawai mun je wajen taro kuma shi karan kansa wanda ake zargi ya je da cutar wajen MC ne a wajen, me kai ka wajen MC din ba, waje fa ne babba da dubunnan mutane a cikin wanda suka je kalawa da kenan in dai a cikin wannan wajen MC ne yana da ita kuma diya sa mutanen da suke a yana jin cutar da tin takara ne Najeriya gaba ki da tunda mutane ne wanda suka zo daga state daban-daban, ba wai iya wai Kano state bane ba ko kuma daga arewacin Najeriya, mutane sun je daga state daban-daban saboda kalla, so kaga cutar za ta yaɗu kenan a wajen, so ko abu ne wanda dama ba inganci ne da shi ba, ko Allah cikin ikon sa aka zo aka tabbatar da shi karan kansa wanda ake zargin ma yana dauke da cutar bashi, tunda ana zargin wai ya je Ingila ne, ba ma wai zargi ake na cewa a zargi ake saboda ya je Ingila ake tunanin wai yana da cutar, sai daga baya kuma an gano duk magana ce wanda ba ta da makama ba ta da kinki. Muna nan cikin koshin lafiya, babu abin da yake damu mu, ko ciwon kai ni ba na yi ba, tana magana wai ko tari ko mura ko ne, so muna nan cikin koshin lafiya, amma dai lokacin magana ta daga mana kai su. Shiko a nasa bangaren mai daukan hoto da kuma ba da umarni a masana'antar ta Kannywood, Hassan Giggs ya bayyana cewar lokacin da aka ce min wai ana zargi mun je Lagos lokacin bayan mun dawo da kwana 11 ne ko 12, kawai ina gida ina editing da daddare, kawai na ga miska wajen 300 da wani abu ina gani sai na gana na Ali Nuhu a cikin da ce to a gaskiya fito bari kira Ali me ke faruwa, sai ya ce mu brother da ce na dan uwa ce ga ji abin da yake faruwa wanda ta ce what happened, me ya faru my brother, ya ce ka duba BBC sai na koma BBC sai na dawo ya kira Ali na ce to ga abu yake ka ce mun watsa ta da yawa sai ta Allah ya kiyaye sai ya kira ni sai ya ce washe gari za a ɗau samun ɗau za a ji a wani mako da ni abin da ya fara ban dariya kawai na koma ina bacci sai mata ta shigo ta ce la a ga mutum da bacci yake a dafa shari ce yana da corona mai damuwa Allah ka raba mu da corona, gaskiya ne we are all negative now. Sai dai daga bisani BBC ta ce a cikin mutane 5 ɗin da ake nema a yi musu gwaji akwai mutum ɗaya da ba a san shi ba. Shin ko wane ne wannan mutum guda da ke cikin tawagar Ali Nuhu wanda ba a san shi ba? Abubakar Bashir mai shadda ya ce ba ban san waye mutum ɗayan da ake magana akai ba, tunda ba faɗi sunan shi a ciki ba. A nasa bangaren Hassan Giggs cewa yayi mu 5 ne dai, amma na ji ɗayan koyi shi suka yi yaya Muhammad ne yana ji shi dura shar ba ya dinga yi. Daga bisani ne kuma BBC Hausa ta bayyana cewa
Ali Nuhu baya ɗauke da cutar coronavirus bayan gwajin da aka yi masa. Haka zalika an bayyana wani faifan bidiyo a shafin na Instagram inda wanda ake zargin na ɗauke da cutar ta coronavirus a wajen wancan bikin karrama jarumai da aka gudanar a jihar ta Lagos ya bayyana cewar ba gaskiya bane abin da ake yadawa a kafafen sada zumunta. And I also don't have the coronavirus. Guys, please let's not spread fake news at this time, all right? I'm healthy, I'm happy, my entire family is healthy and happy. Idan kuwa muka leƙa masana'antar Nollywood akan dai cutar ta coronavirus, jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar fim ɗin nan Funke Akindele, wato Jennifer, saboda ta haɗa bikin murnar zagayowar ranar haihuwar mijinta, JJC Skills, inda ta tara jama'a. Taron dai da jaruma Funke ta haɗa ya karya dokar hana fita da kuma tarurruka da gwamnatin jihar Lagos ta sanya tun bayan ɓurtar cutar coronavirus a Najeriya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos, Mr. Bala Alkana, ya buƙaci ɗaukacin mutanen da suka je gidan na Funke domin taya ta murnar bikin da su miƙa kansu ga rundunar 'yan sanda. Idan ba haka ba, za a bayyana su a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo. Sai dai daga bisani Funke Akindele, wato Jennifer, ta ce baƙin da suka halarci bikin sun shafe tsawon sati 2 a gidan nata kafin shagalin. Before the pandemic, coronavirus pandemic, we all work together here. We have the strength of 100 workers, but not all 100 are here now. Cikin waɗanda suka halarci bikin har da fitaccen mawaƙin nan Naira Marley da kuma tauraruwa Iliona Badmus. Zangon